wayo Allah kaina wai a iye wai mina na gani kan bora uba ka shi ka halaka wayo lema a to yana yi bara a gani wallah in bi shi sannu sannu bari in lasa in gani wayo Allah kaina wayo hona lake kan bora uba na nace da Allah zina kamo ka da dan shege a cin ma ya halaka ni na nace da Allah ban bari ne wayo zan kare ni da dan shege ya birki dan ubanka wayo to kun gani na kai jarumi na huta wallahi iye na kamo shi dole na wallahi wa'in tattaka iye a wala haula wala quwwata zo nan dan ubanka sai dan shege ga ka jani wayo hashira wayo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na sai ubana da ci za dan shege ya birki wayo Allah jama'a da Allah ku rike ni wai Allah halaka ni wai ka shi wa gaina azaba da ka bani dan uban ka bambarin ka wai ko da ajanu na abin ga ban sani ba sai an gani iye la la yake bari in ce tsayaran uban ka dan shege ya ka shanu na guda da gani ka gani yayi lahiya loko sai da ka bari na gama harauta a ka halaka dan uban ka kawo kanka mi yanzu za mu sa hannu ka gudu wayo